Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna daga taskar gidan magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a cikin yardar Allah da taimakonsa yau zan kawo takaitaccen jawabi akan wasu manya-manyan fa'idodi da amfani wanda yake tattare da ganyen gwanda. Ba shakka ganyen gwanda ɗaya ne daga cikin ganyaye masu tarin albarka wanda Allah ya wadata mu da shi ba a iya arewacin Najeriya ko ƙasar Hausa ba, kusan ko'ina ana samun gwanda. Gwanda tana da tasiri mai yawa a tattare da ita, tana da sinadarai masu tarin yawa a tattare da ita, kuma tun daga kan ganyen gwanda, iccensa, 'ya'yansa, ƙwallayen cikin 'ya'yan, babu abin da ba a amfani da shi wajen magani. Zan kawo takaitattun wasu daga ciki amma musamman akan ganyen gwanda. Shi dai ganyen gwanda ya kasance a cikinsa yana ɗauke da sinadarai kala-kala waɗanda suke da alaƙa da lafiyar ɗan adam. A cikin ganyen gwanda akwai sinadaran vitamins kala-kala irin su vitamin E, vitamin A, vitamin B6, vitamin D, vitamin D2 duk ana samun su a cikin ganyen gwanda. Sannan a cikin ganyen gwanda akwai irin su sinadaran potassium, calcium, sodium da makamantan haka. Akwai iron ma da minerals duka a cikin ganyen gwanda. Waɗannan sinadarai ne waɗanda suke da alaƙa da lafiyar ɗan adam, waɗanda kuma ƙarancinsu yana iya sa wa mutum wata matsala. Sabida haka ganyen gwanda yana da tasiri mai yawa a tattare da mutum. Sannan kafin in faɗi irin amfaninnukan da yake yi, ya kamata in ɗan yi gargaɗi a kansa. Ganyen gwanda yawan shansa yana ba wa mutum matsala sosai. Haka kuma idan mace mai ciki ta sha zai iya ba ta matsala ga jinjirin da yake cikinta, ko kuma ma inda tsautsayi cikin nata ya zube. Sabida haka a kiyaye wannan kenan. Daga cikin irin amfaninnukan da ganyen gwanda yake yi, ganyen gwanda ana amfani da shi wajen rage ƙiba da teɓa. Idan mutum ya kasance ƙiba ta yi masa yawa, teɓa ta yi yawa a cikin jikinsa, sai a riƙa samun ganyen gwanda ana markaɗa shi ko ana niƙawa. Idan gari busasshe ne kenan, idan ɗanye ne sai a markaɗa ko a kirɓa sai a sheƙa masa ruwa. In aka sheƙa ruwa sai a tace. Idan ka ɗanɗana ka ji ya kama ma baki sosai sai ka sirka shi, ma'ana a ƙara ruwa, sai a riƙa shansa da ɗan dalan-dalan, kar ya kama baki sosai. In Allah ya yarda mutum yana shan glass cup ɗaya da safe ɗaya da yamma, ma'ana ƙaramin kofi wanda bai fi ya ci wato adadin 200 ml ba na ruwa. In Allah ya so za a samu sauƙi daga ɓangaren yawan ƙiba, teɓa ko nauyin jiki ko ciwon jiki wanda mutum zai tashi da ƙyar kai ta juyi ka kasa miƙewa, ko kana ji ana kiran sallar asuba amma ka kasa tashi. In kai amfani da wannan, Allah ya yarda za ka rabu da nauyin jiki da yardar Allah. Sannan ana amfani da shi wajen magance shawara, ma'ana yawan bacci. In bacci yau mutum yawa ya zamana hakan na da alaƙa da shawara ko malaria, ana kirɓa shi kamar yadda na faɗi na farko, amma shi
ana barbaɗa ɗan gishiri kaɗan a cikinsa. In Allah ya so za a samu sauƙi kuma a rabu da wannan matsala. Sannan yana ɗauke da sinadarai waɗanda suke maganin matsalolin kansa, ciwon daji kenan. Sabida haka yana da tasiri akan haka sosai da gaske. Hakanan daga cikin irin amfaninnukan da ganyen gwanda yake da shi, yana magance matsalolin fata kamar yawan ƙuraje, yawan saɓa, ko irin matsalar nan da take damun mutane. Za ka ji mutum yana cewa idan ya yi wanka sai jikinsa ya riƙa ƙaiƙayi. Ƙaiƙayin jiki wanda ake fuskanta bayan an yi wanka, ko kuma haka kawai jikinka ya kama ƙaiƙayi da ka sosa gurin sai ya tashi ya burɗin, ko ya fitar ma da ƙuraje, ko gurin ya riƙa ɗan tsatsafo da ruwa. Wani idan ya dinga susa sai gurin ya kwailaye. Idan mutum yana son ya maganin wannan matsala, ana amfani da ganyen gwanda, domin a cikinsa akwai sinadarin da ake kira da suna caffeine. Shi wannan sinadari yana magance ƙwayoyin cuta musamman waɗanda suke zama a kan fata, irin su fungal infection. Wanda yake fama da matsalar ƙaiƙayin matsi ko ƙaiƙayin gaba, shi ma zai iya amfani da ganyen gwanda. A riƙa tafasa shi, ana sa wato jar kanwa a ciki, ana yin tsarki da shi, ana kama ruwa. In Allah yadda za a rabu da ƙaiƙayin matsi ko ƙaiƙayin gaba da yardar Allah. Idan kuma matsalar sanyi ce na jiki wanda yake sa ka riƙa jin ƙaiƙayi, to sai ka riƙa shafa shi a jikinka kamar yadda ake shafa mai, amma ba dafaffe ba, ɗanye. Shi wannan ganyen gwanda an aka kirɓa shi, bayan an kirɓa shi sai a sa ruwan ya zamana ba mai yawa sosai ba, sai a tace shi. In aka tace ruwan, sai mutum ya riƙa shafa shi a jikinsa kamar yadda ake shafa mai. In Allah ya so yadda za a rabu da wannan matsala salin alin. Ko kuma ka bar ganyen gwandan ya bushe. In ya bushe sai a daka a garinsa, sai a kwaɓa shi da wani mai ɗan kyau wanda za ka riƙa shafawa. Amma a kula, ba mai wanda yake da sinadaran gyaran fata ba, sai dai ya zama mai maiƙo, irin basilin, irin man kaɗanya, man zaitun da makamantan haka. Sai mutum yana shafawa a jikinsa, insha Allahu zai rabu da wannan matsala ta ƙaiƙayin jiki da makamantan haka. Ba iya nan kaɗai amfanin ganyen gwanda ya tsaya ba. Amfanin ganyen gwanda suna da tarin yawa, sai dai kawai mu iya abin da muka yi, amma ba dai mu iya kawo su gabaki ɗaya ba. Wannan ne dalilin da yasa zan taƙaita anan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.